أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على رب يوم جنده الدار الغالبون ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا لك الحمد والشكر المصمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا صلاة وتسليم على طه أحمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. يا إخواني في الله السادات والعلماء وجميع الدكاترة والفرافسة أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون لعلكم تهتدون. saboda haka uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya da ya faɗa tana ƙara ƙarfafa mana wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ke aikatawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bi ma'ana ne ruko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala kan mu sake ta. Wanda amma a yanzu zaka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan tijjaniya 'yan faida, amma zaka ga cewa suna ba sa ruko da wannan hablillah din. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin wayanda suke da matsala da su a cikin furo. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim inda suke yi, wanda ko wayanda yanzu su suna ganin ba za su iya kaima wayanda ba gidan su daya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa kowa ya da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da ya ayyaki da misali yan daƙiƙa da yan izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah, amma an shigo gida sai a musu nasiha to ku da kuke kaza ba daidai ba ne, amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba, domin gaskiya ana zinta a bakin kowa, kuma da ɗan daƙiƙa ɗan izala da akan kama kowa ziyara. Domin Maulana Sheikh Ibrahim Inyas mun duba radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba, musulman haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadar ta audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku kaddu kalala. Ya bar iyalan shi da gidan shi da komai nashi ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin 'yan izala ya ce zo yana musu nasiha ko ina wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba, amma yana kai musu ziyara. To ina ga wanda addinin mu daya, kalmar mu daya, kalmar mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan saboda usul abubuwan da suka hada mu, ko idan usul sai mu nuna bambanci tsakanin su, to koyi da Maulana mu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna godiya ta musamman zuwa ga wanda kuka fi sani da yawan mun gode kuma mun baka dama ka faɗi abin da kake ɗauke da shi, lokacin guda kuma muna godiya ta musamman da ka je ka girma ma shahananmu da mahaifanmu, sannan lokacin guda kuma muna da waɗanda suke ƙoƙari na yawo da yau daga wuri zuwa wuri
Allahu a'lam bi muradikum bi dhalika. Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu, sannan kuma muna tafiya ne ala basirati, muna tafiya ne babu waiwaye saboda mu almajiran shehana Ibrahim al-Qawlani. kamar an ba da dama yanzu ni da nake coordinating wani shahararren wanda bai kan hanya na, akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa wa'annan waliyan magana, amma ta cikin yaushe sai wayansu su turo yaushe ya zaunar da shehannanmu ya nemi su wazi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Masu yawo da yaushe, lokacin da yaushe ya bayyana, wayansu mutane sun ga wannan gifted child din suka zaci nasu ne, suka yi tattallansa da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi masa da shi. Mana saboda haka yanzu masu yawo da yaushe su san inda za su kai yaushe. Nan ba yaushe ba ta ce ko all shek sai ya tafi a hankali don waɗannan gobaran almajiran shehu Ibrahim da Kaula. Billahi lazi ko mu da kuke jin muna magana a gaban su izini suka bayar, suka harare ka wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba don wannan izinin nasu ba, da ku ba haka za mu fito ba, da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling. Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basiratu, mu ba makafi ba ne. Ga shahararmu ku dubi su da kyau, ba su haifi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa su shugabanni ba a gaba ana cewa wato da izalatu da dalika abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya bane. Wani irin da'awa ne wannan, wani irin imani ne wannan, ka farma bi hajji da'awatu liba. Barmai yanzu abin da ke gaban mu yaushe mun gode maka, kuma muna fata Allah ya bai da kai kayan mu an jima. Amin.